Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin muhimmiyar sanarwa akan ganin watan azumin Ramadana, wanda dubbannin daukacin al'umma dai suke farin ciki da wannan sanarwa, inda daukacin al'umma ne da dama suka zauna suka zuba ido domin dai su ji sanarwa kai tsaye daga can kasa mai tsarki wato Saudiya. Yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda kasar ta Saudiya ta fitar da sanarwar a yanzu nan. Sannan kuma masu sauraro dan Allah za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahoto domin dubbannin al'umma masu jiran ganin an ga watan azumin watan Ramadana su ma su ji halin da ake ciki. Amma masu sauraro don Allah, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kaman da ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. An dai ga watan azumin watan Ramadana kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki, kamar da yadda hukumomi a ƙasar ta Saudiya suka sanar da ganin jinjirin watan Shawwal, wanda ke alamta kawo ƙarshen azumin watan Ramadana, wanda ke nufin gobe lahadi ne 1 ga watan Shawwal, wato ranar karamar sallah a ƙasar ta Saudiya. A halin da ake ciki dai dubbannin al'umma ne dai suka cika da murna akan wannan gagarumin muhimmin sanarwa da ƙasar ta Saudiya ta sanar. Ha kuma zalika dai akwai wasu ƙasashe da dama irin su Bangladesh da su Argentina, wanda dai duk su ma dai a wancan ƙasashe an riga da an ga watan azumin watan Ramadana, wanda dai gobe ne dai zai kama 1 ga watan Shawwal, wanda shine dai za a ci garaman sallah, kuma haka zalika shine dai za a je watan azumin Ramadana, inda dai dubbannin al'umma da kuma daukacin al'ummar duniya suke farin ciki da kuma maraba. Dan Allah ƴan uwa musulmai za dai mu so da ku share na wannan rahoto domin dubbannin al'umma da kuma ɗan uwa su ji wannan muhimmiyar sanarwa kai tsaye da ta fito kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki akan ganin ajiye watan azumin Ramadana. Kasar ta Saudiya ta sanar da cewa gobe lahadi shine dai gobe take karamar sallah, inda dai Saudiya da kuma kasar ta Madina dukansu ne dai gobe sallah ta kama dai kuma ta tabbata akan cewa yau ne dai aka kawo karshen azumin watan Ramadana na wannan shekara da muke ciki. Allahu akbar. Tabbas dai dubbannin al'umma dai wasu suna kuka da jimami akan tafiyar wannan wata mai albarka, inda dubbannin al'umma dai sun san cewa tabbas akwai abubuwa da dama wanda dai aka rasa a cikin wannan wata mai albarka, wanda kuma wasu ba lallai bane su sake ganin wannan wata ta sake dawowa. Muna roƙon Allah da Allah ya karbi ibadunmu, da Allah ya sa ibadun da muka yi karbabbiya ce, da Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri, da Allah ya sa wannan azumi kuma Allah ya sa muna cikin ba'i da aka yanta a cikin wannan wata mai albarka ta watan Ramadana. Ha kuma zalika dai masu sauraro sai ku bi ci gaba da bibiya mu nan da misalin karfe 9 za dai mu sako muku irin yadda sarkin musulmi wato Sa'ad Abubakar na 3